Na rantse muku da Allah ba wanda zai riƙe wa'innan surorin yana karantawa a kowace bayan sallan farilla bai ga taimakon Allah a cikin sha'anonin rayuwarsa ba, bai ga haske da biyan bukata a cikin lamarinsa ba. Da fari jama'a ku danna mana like tare da share dan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam su amfana. Wa'innan sarakan muna kawo su ne hadiya ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kai masoya Annabi ne to kai share ka danna like dan masoya Annabi su amfana. Wannan sirrin shine a kowace bayan sallan farilla kai kokari ka karanta suratul Fatiha 7, alam na shara 5, sai kai salati 10 hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka gama ka karanta la ilaha illallah al-maliku haqqul mubin, shi ma ka karanta adadin kafa 10 ka shafa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk kunci in ya dame ka sai Allah ya yi ma. A kowace bayan sallan farilla in ka ka gama tasbiyanka da sauran to ka zauna ka karanta innan surorin. Na rantse da Allah duk mai yin wannan sirrin sai Allah ya biya masa bukatarsa insha Allah. Sai ya ga biyan bukata, sai Allah ya barranta shi da talauci, sai Allah ya barranta shi da damuwa, sai Allah ya sada shi da alkhairan da bai taba tunani a rayuwarsa ba. Duk abin da kake kullawa kaga ya kulluwa, dauke sirrin nan kana yi, ki dauke sirrin nan kina yi. Wallahi alazim sai ka ga haske, sai kin ga haske cikin taimakon Allah insha Allah rabbi bi jahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Albarka annabi da alqur'ani. Kawai kai dai dandalai kai mu sharing dan masoya annabi su amfana. Nayi muku izinin